rikita duka tunanina, taimaka ki bani gurin kwana, san ki ya hana amini bacci na ganin ki har a mafarki na, san ki na min daɗi ban san marabu, ki jaddada jarumta ta ki na ɗan kanmu. Assalamu alaikum masu sauraro, da fatan kun ji daɗin ɗan gajeren bidiyon da na sada ku da shi a cikin farkon wannan shiri namu mai albarka. Yau da ya kabar kullum a cikin wannan shiri namu mai albarka muna tare da wasiƙin haziƙin mawaƙin na cikin wata sabuwar zazzafar waƙarsa, wato mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi. Yau da ya kamar kullum kamar yadda kuka saba sauraron kasaitaccen shirin waƙoƙi a cikin wannan shiri namu mai albarka, yau ma dai muna tare da zazzafar waƙa daga bakin wannan mawaƙi wato Hamisu Breaker Ɗorayi a wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin wannan kasaitaccen shirin namu mai albarka, kuma ku baza kullum ku buɗe idanuwanku. Sai dai kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, idan dai wannan ne karan ku na farko zuwa na tasha ta mai albarka, kada ku manta ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin kasaitaccen shirye-shiryen mu. Mun gode. Sannan kuma idan har ka da yi mana subscribe, to ku taimaka ku mana like, ku yi mana comment domin jin ra'ayoyinku, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa da jajircewa wajen kawo muku kasaitaccen sababbin shirye-shirye a kowane lokaci. Mun gode. Yau ma dai a cikin wannan kasaitaccen shirin namu mai albarka, kamar yadda muka saba kawo muku sababbin zafafan waƙoƙi, muna tare da wata zazzafar sabuwar waƙa daga bakin wannan haziƙin mawaƙi wato mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi, wanda mawaƙin ya kasance cewa waƙarsa a kowane lokaci ta kasance waƙa ce wadda take zamtowa bakan dami a cikin jerin waƙoƙin Hausa. Mawaƙin a cikin wannan lokaci ya saki wannan zazzafar waƙarsa, wadda waƙar ta kara da ko'ina kuma ta faranta ran kowa. Wannan dai zazzafar waƙar da mawaƙi ya saki a cikin wannan lokacin wato mawaƙin Hamisu Breaker Ɗorayi a cikin wannan shirin namu mai albarka, dan ba da daɗewa ba nake farin ciki, nake annashuwar sada ku da shi, domin zai sanya zukatan ku a cikin kogin farin ciki, sannan zai sanya ku a cikin nishaɗi duba da yanayin yadda waƙa ta samu karɓuwa, kuma waƙa ce wadda ya zo da yanayi na daban a cikin jerin sababbin waƙoƙin sai dai yake saki. Wannan waƙa ta kasance waƙa ta musamman, waƙa ce wadda ta kasance waƙa wadda aka ƙura adaka cikin kalamai, kuma waƙa ce wadda kiɗanta ma ya zo da wani salo na musamman wanda dole zai ji hankalinku kuma dole zai faranta rayukanku. Kamar dai yadda ya kasance a bayyane yake, dama mawaƙin Hamisu Breaker kun san mawaƙi ne wanda shahararsa ta kai inda ta kawo, duba da yanayin yadda mawaƙin a kowane lokaci yake sake sababbin zafafin waƙoƙi waɗanda suke faranta ran al'umma kuma suke samun karɓuwa ba wai a iya Najeriya ba, har ma ƙetaren Najeriya da makwabtan ƙasashen nan. Saboda haka mawaƙin ya kasance cewa ɗaukakarsa a kowane lokaci tana da ɗaukaka, hakan yasa yake daɗa samun damar keta ko'ina inda a cikin harkar waƙa ne. Kuma mawaƙin ya samu farin jinin al'umma ba wai iya 'yan Najeriya ba, Nijar kamar Chadi, Ghana da sauran ƙasashe waɗanda suke makwabtaka da Najeriya, har ma waɗanda suke nesa da Najeriya. Duba da nan yadda mawaƙin Allah ya bashi farin jini, kuma Allah ya bashi fikira da basira da murya da sarrafa harshe wajen sakin zafafan waƙoƙi waɗanda suke jan hankali na al'umma a kowane lokaci. Mawaƙin da ya Hamisu Breaker Ɗorayi dai kamar yadda kuka sani, wannan sabuwar zazzafar waƙa da ya saki waƙa ce wadda ta zo da yanayi na daban, waƙa ce wadda ta zo da wani al'amari a cikinta, waƙa ce wadda dole za ta faranta rayukanku, kuma waƙa ce wadda nake farin ciki na sada ku da ita nan ba da daɗewa ba domin ku yi mana alƙalanci, domin waƙar ta karɓu, kuma waƙa ce wadda dole ko dai kushewar za ka yi ba za ka kushe wannan waƙa ba, su ba da yanayin waƙar ta yi daɗi, ko maki ba zai ce ba ta daɗi ba. To ku ci gaba da bibiyar wannan shiri namu mai albarka a kowane lokaci cikin wannan tasha tamu, domin sada ku da sababbin zafafan shirye-shirye, musamman ma zafafan waƙoƙi a kowane lokaci.